السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى والذي هو رسوله ورسوله والسنة والذي أبرز أسلم الجرم أن الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. yanwa musulmi, yau muna wato 14 ga watan sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 17 ga watan uku miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roko da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna murna da Allah tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa ya ba mu iko akan kawo wannan ziyara kamar yadda malam ya bayani, saboda mu ga fuskokin yan uwanmu waɗanda suke wannan wuri. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya sa wannan haɗuwa tamu ta zama haɗuwa ce wadda yake za a ji kanta kuma za a yi mata rahma, ya zama ba daga nan za ta kare ba, ya zama insha Allah tabaraka wa ta'ala har cikin aljanna dan tsarkin sunayensa. Muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da baiwansa da hikimansa, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya shirya mana wannan abu kuma Allah ya tabbatar da shi. Kamar yadda malam ya yi magana, zan jawo hankali ne la'akari da lokacin da muke ciki yanzu mai daraja. To muna so mu jawo hankali akan wasu abubuwa da wasu malamai suke ce ma tarbiyya ruhiyya, wato tarbiyyar rai, yanda za a tarbiyyantar da rai wato a cikin daidai wannan lokaci ta yadda ran nan zai yadda kuma zai gamsu a yi da'a da shi a cikin wannan lokaci mai albarka. Wato shi rai, abinda malamai suka kwatanta shi kamar wata dabba ce harun, wato dabba wadda ba a yi mata training ba. Kamar misali can mukan ce shanun huda, idan mutum ya san shanun huda, to san da bai saba da huda ba, rana ɗaya a ce je ya huda, ina ganin duk wanda ya san haka ya san ba zai yi ba. To amma wanda ya saba da huda sai ya ta yi, an san lokacin da ya isa a ce ya gaji, an san lokacin da kuma in ya tashi shigantaka an sani. To amma wanda aka ɗauko komin ƙarfin shi rana ɗaya aka ce ya yi huda, bai saba ba, ba zai yi ba. ɗaya kenan. Sannan mun sani cewa musamman matasa, wanda ya saba da gudu ko da yaushe yana yin gudu, idan aka tashi yanzu aka ce a ruga nan yanzu, tunda ya saba da gudu za ka sha mamaki yadda zai yi gudun. Amma wanda bai saba da gudu ba, sai aka ce rana ɗaya ya tashi ya gudu, za ka ga gudu kamar da sauƙi, sai an sa ka zanen za ka gane abin akwai wahala. In ka ruga ka kai wani wuri za ka ji ka gaji. Me yasa? Saboda ran ne bata saba ba, kuma ran nan bata haɗa kai da abin nan ɗinta ba. Na ba da misali, ran nan ana magana Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu yana cewa ranar tashin alkiyama za a yi hisabin da ya fi komi tsanani, ya fi ban mamaki, shine hisabin da za a yi tsakanin rai da jiki. Shi wannan ran da jikin mutum, shi jiki sai ya ce shi
rai ne ya ja masa, duk matsalolin da aka samu rai ne ya ja masa. Shi kuma rai sai ya ce ina ba dan jiki ba, shi da ina ruwan shi ba abin da ya ja masa sai jiki. Kaga su biyu akwai rikici. Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu sai ya ce to ku ya kuke ganin za a warware wannan rikicin? Suka ce wannan amsa sai wurin ku malamai wanda suka san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a irin wannan. Sai ya ce to bari in ba ku misali yadda za a yi, wataƙila za ku gane hukuncin, kuma ga misalin nan. Ya ce mutane guda biyu ne sai suka taru, ɗaya makaho ne ɗaya gurgu ne, shi bai da ƙafafu. Suna tafiya sai suka samu kansu a wani hali, duka suna jin yunwa, suka rasa yadda za a yi su ci abinci. Sai makahon nan ya ce ma gurgu, ko gurgu ya ce ma makaho, ya ce kaga inda za mu haɗa kai da za mu yi abin da zai taimake mu. Yanzu a gabanmu nan ga wani lambu nan cike yake da kayan marmari, ga ayaba, ga gwanda, ga komi kayan marmari. Inda za mu haɗa kai da ni da kai, da sai mu shiga lambun nan mu ci mu ƙoshi, in ɗebo ni in ci kai ma in baka. Sai ce me zai hana haɗa kai, ya za a yi? Ya ce durƙusa za ka in hau bisa wuyanka, tun da shi bai da ƙaho. Shi ko makaho yana da ƙafa, yana da komi, ido ne bai da shi. Sai ya durƙusa ya hau bisa wuyan shi, ya ɗaukai suka shiga cikin lambu. Da ya ga mai kyau sai ya tsunko ya ci ya bashi, shi ma ya ci. Da ya ga mai kyau ya tsunko ya ci ya bashi, suka ci suka ƙoshi. Sai ga mai gona ya zo. Idan kai ne mai gona, in ka zo wa za ka kama? Now? Mu fara da muna kashe tukuna. Now? In kai ne mai gonan nan ka shigo ka tadda su cikin gonar ka, gashi sun ci sun ƙoshi, wa za ka kama? Makaho za a kama ko? Saboda me za a kama makaho? Shi ya ɗauka? Shi makaho ba shi fa aka yi, shi ya ɗauki gurgu. To amma baka ganin cewa lokacin da shi makaho yake zaune a wurin, saboda bai da ido bai ma ga lambun ba, makaho ne ya gaya masa cewa akwai gurgu, ne nuna masa akwai lambu. To da ba a gano mashi ba kuma fa, yawwa. So nake mu ci gaba har akai ƙarshe. Ya ce shi dai a ganin shi makaho za a kama, domin makaho da bai ɗauki gurgun nan ba, da ba a shiga lambu ba. Sai kuma wani ya faɗi nashi. Me za a kama malam? Duka za a kama su? To bari mu ji ga wanda ya ce ba duka ba ko? Kai in kai ne mai gonan, gurgun nan za ka kama. To saboda me za ka kama gurgu? Shi ke dinga tsunkowa, kuma shi ma ya faɗi ta akwai gona. Ga malam shi kuma ya ce duka za a kama. In shi ne ya zo, dukansu zai kama. Sun yi taimakekeniya ko? Shi yasa suka ci nasara. Da ɗaya yaƙi, aiki ba zai yi ba. Da kowa yaƙi, alhamdulillah. To haka ake so ka kalla da kai da ranka. Idan kuka yi ittifaƙi da rai da jiki, za ka ga kun yi aiki duk lokacin da ake so. Idan ka lura, lokacin da za a yi kiran sallah farko, ranka ne ke ji, kana bacci sai ka farka lokacin da ka ji kiran sallah. In jiki bai yadda ba, sai ya ce mu ɗan ƙara. Haka ne ko? In ka ɗan ƙaran nan wani lokaci, sai dai ka ji ana iƙama cikin masallaci, ko ka ji an gama. Ya ka ga mushkilan? To wannan abin shi muke so mu tattauna a cikin irin wannan dare, yadda za a samu kyakkyawan haɗin kai tsakanin rai da jiki. In aka samu wannan, za a samu aiki. In ba a samu ba, za a samu matsala. Wannan shi ne abin da bayan Allah suka yi, har na zo da misalin waɗannan littafin. Wani ya magana kan kalimat ala firashil maut, kalmomin da wasu bayan Allah suka faɗi a lokacin da suke akan tabarman mutuwa, saboda su tunatar da mu, don kada mu ma wannan lokacin ya zo, kada wannan abin ya same mu. Wani ya ce ala ayi halin tamut, ka zaɓan makanka akan wani hali kake so ka cika. Kana so lokacin mutuwarka ka zama ka samu husnul khatima, ka yi kyakkyawan ƙarshe, ko ka bar ranka ya jawo ma su'ul khatima. A'adhanallahu wa ajarana min su'il khatima. Wani malami ya rubuta littafinsa, ya ce akwai abubuwa guda uku wanda mutum ke fuskanta lokacin mutuwa. Ya ce suna ce ma waɗannan abu da wahil maut, wato ɗimautarwa ta mutuwa, wanda duk wanda ya zo a kalimat wannan ala firashil maut zai tuno kalmomin nan. Duk wanda ya zo mutuwa lokacin da yake tunanin ina ne makomashi,
kan ukun nan zan dunkule sannan mu fara magana. Dawahil maut, ku rike wannan, dawahil maut, ɗimautarwa irin ta mutuwa. Mutumin da ya zo mutuwa yakan fuskanci mas'aloli guda uku wanda yake tun da yake bai taba ganin su ba a tashi a rayuwar shi ta duniya gaba daya, bai taba ganin tashin hankali ba kamar lokacin da zai ga waɗannan abu guda uku. Na farko shine lokacin da ya ido hudu da mala'ikan mutuwa, sadda za a shirin shi. Mutum zai ga masifar da bai taba gani ba a wannan lokacin. Duk da mutanen kirki za a dinga ba su haƙuri, ana cewa su yi haƙuri, la tafza, kada ka firgita, babu komi. Amma duk da haka mutum zai ji tsoro wanda bai taba ganin wannan tsoro ba. An yi magana akan wannan a kissa annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Aka ce wata rana a majalisarsa inda yake zama sai mala'ikan mutuwa ya rika kawo mai ziyara, su yi hira, ya tashi ya tafi. Ran nan da ya tashi tafiya sai ya kalli wani daga cikin waziransa, ya ƙura masa ido sosai, sannan sai ya wuce ya tafi. Bayan ya tafi sai annabi Sulaiman, sai wannan waziri ya tambaya annabi Sulaiman, ya ce wannan bakon naka wane ne? Ya ce me ya faru? Ya ce ya yi man wani irin kallo ne da ya kalle ni sai da na ji abun nan tun daga kwakwalwa ta harkar ɗan yatsa nan ji ya motsa. Sai ya ce masa wannan mala'ikan mutuwa ne. Ya ce waili waili, ya ce kaitona kaitona, ya ce ina roƙonka ka sa iska ta ɗauke ni ta kai ni can biladi Andalus saboda kada in ƙara haɗuwa da wannan bakon naka. Shi kana ganin zai ma fa'ida? Ya ce shi dai ko ba zai fa'ida ba a raba su kasu ƙara haɗuwa tun da nan wurin zuwan shi ne. Ya sa aka ɗauka aka kai shi biladi Andalus. Washe gari sai bako ya dawo. Da ya tashi zai tafi sai ya ce mashi, jiya da ka tashi tafiya ka kalli wani waziri na har ya ji tsoro, ya sa a ɗauke shi ma a kai shi biladi Andalus don ka ku ƙara haɗuwa tun da nan wurin zuwanka ne. Ya ce lokacin da na tashi tafiya jiya sai na kalle shi, sai na ga cewa an ba da umarni a lauhul mahfuz mu je mu ɗauki ran shi a can biladi Andalus. Sai na gan shi a nan, shi ne nake mamaki, na ce Allah da ikon shi, kaga wanda aka je mu ɗauki ran shi a biladi Andalus ga shi a nan, amma kuma a Andalus za mu ɗauki ran shi. Ya ce amma lokacin da ajalin ya yi da muka tafi wurin muka je sai muka tarar da shi har ya je wurin yana jiran mu, don haka yanzu mun karɓa, ya mutu. Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke mutuwa za ta riske ku, ko da a ƙarƙashin ƙasa kuka shiga kuka ɓoye. Saboda haka wannan ya mutu. Man asha mata wa man mata fata wa kullu ma huwa atin at. Duk wanda ya rayu sunan shi ya mutu, duk wanda ya mutu tashi ta ƙare. Duk abin da aka ce ma zai zo ka ɗauka ya zo. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya roƙi Allah tabaraka wa ta'ala, ko ya roƙi mala'ikan mutuwa, ya ce ka nuna manyan da kuke zuwa in za ku ɗauki ran fasikan mutane. Ya ce ba za ka iya gani ba. Ya ce ka nuna min, insha Allah zan daure. Ya ce abin nan da wuya, fasikai, saboda wasu za a zo ne lokacin ɗaukar ransu mala'iku ya dribuna wujuhahum wa adbarahum, suna dukan fuskokinsu, suna dukansu a baya da gudumomi, suna dukansu. Sannan kuma wasu aka ce hatta idza ja'atuhum ay rusuluna tawaffatuhum ay wannan ohum la yufarritun, mala'ikunmu lokacin mutuwa in sun zo za su ɗauki ransu ba sa sakaki, kawai za su ɗauka, wani ana duka. Saboda haka ya ce a nuna mai yanda ake ɗaukan fajiri. Ya ce to ɗan kau da kanka. Da ya kau da kanshi ya canza sifa, ya fitar da wasu ƙahonni a kai, ya fitar da wata irin sifa mara kyau a takaice. Da ya wuntsule ya faɗi ya suma, sai da aka daɗe sannan ya taso. Sai ya ce ai na gaya ma ba za ka iya ba. Ya ce to gaskiya ko da wannan masifan kawai aka bar mutum ta ishe shi. Saboda haka tafiyan maganan rai, cire rai, wannan shine a takaice dawahil maut guda ɗaya. Lokacin da mutum zai ga mala'ika ido da ido za a ɗaukan mare. Na biyu shine lokacin da aka fara taɓa ran, lokacin sakaratul maut, sadda aka fara girgida ran
mutum ya ji alaman an taɓa ran nan mutum zai ji zafi ya ji wata musibar da tun da yake bai taɓa jin irin ta ba. Zan ba ku misali don ku gane. Misali yanzu aka ɗauki wannan yatsan na mutum aka ɗora shi kan dutse aka sa guduma aka ɗauki yatsan, ya yake ji? Ya mutum zai ji wannan zafin idan aka ɗauki dutse yatsan shi aka sa kan yatsa akan guduma akan dutse aka buga masa guduma. To wannan dukan da aka yi ma mutum a yatsa a jikin shi ran wannan yatsan zai kai sako ne wajen rai cewa an taba mu, an taba wani bangare na jikin. To yaya kake gani ranar da ran shi aka taba? Kun gane? Wannan jikin in an taba wani wuri zai kai sako ne a rai an taba ni. To da aka taba ran ya kake ji? Sau da haka wannan shi ake ce masa sakaratul maut, magagin da mutum zai ji lokacin mutuwa. Abu na uku shine lokacin da mutum ya ga za a cire mai rai, abu biyu za su haɗo masa. Yau in an ɗauki ran nan ina za a da shi? Shin ran nan yana cikin rauda min riyadil janna aw hufarun min hufarin niran? Ina za a kai ran nan? Shin ran nan za a sa shi ne a cikin wani dausayi daga cikin dausayin aljanna ko koran nan yau wuta za a da shi? Waɗannan su ne abin da muke so muka ce da wahil maut. Ya fito ko? Don haka kowa yana fuskantar wannan, kuma ƙur'ani ya gaya mana cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa labudda. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, za a cika maku ladanku ne ranar tashin alkiyama. Faman zuhziha anin nar, duk wanda aka nisantar da shi daga wuta, wa udkhila aljanna, aka shigar da shi aljanna, faqad faz, wannan shine ya rabauta. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, rayuwar duniya ba komai bane face jin daɗi ne. Dan haka kada mu bari wannan daɗi wannan rudu ya rude mu. Wani wurin aka ce yawma taral mu'mini wal mu'minat, ranan kiyama ranan ne zaka ga mu'minai maza da mu'minai mata, yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim, hasken su yana tafiya gaban su da gefen daman su. Bushrakumul yawma jannatin tajri min tahtiha al-anhar, mune maku bishara, ana masu bishara da aljanna tana gudana, ƙoramuna gudana ta ƙarƙashin su. Dhalika huwal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Yawma yaqulul munafiqun, ranan ne munafikai za su ce, wal munafiqat, da munafikai mata, lil ladina amanu, ga waɗanda suka yi imani, unzuruna naqtabis min nurikum, ku jira mu bi cikin hasken ku. unzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nuran faduriba bainahum bisurin lahu babun باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير. a ranar ne munafukai su kuma da munafukai maza da munafukai mata za su hau siradi babu haske. Annabi sallallahu alaihi wasallam iyalinsa Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha wata rana ana zaune sai ta tambaye shi, ta ce ya manzon Allah, ya ga tana kuka, yana wani wurin mace aka yana kishin gida a kafafunta yana bacci, ya dan ɗora kai shi bisa kafafunta sai ya ji hawaye na digo masa a fuska. Sai ya bude ido ya ce, ya Aisha me kike yi ma kuka? Sai ta ce ta tuna ne da wuta, ta tuna da lahira. Wai ku annabawa in an je lahira kuna tunawa da iyalanku? Ya ce mata, ya Aisha kin ga a wuri uku in an je lahira ba wanda zai tuna da wani, kowa ta kan sheki. Ranan farko lokacin da aka fita daga kabari aka tafi wajen hisabi, sadda za a auna ayyuka, a lokacin nan ba wanda ke tunawa da wani, kowa kan shi kawai sani. Na biyu, lokacin da za a ba mutum littafinsa ya san ko ta hannun dama ne littafinsa ko ta hannun hagu, a lokacin nan babu mai tunawa da wani. Na uku, lokacin da za a je a hau sirati, a lokacin nan ba mai tunawa da wani, kowa ta kanshi kawai yake yi sai dai ya tsallaka. Ya ce su jama'ar annabawa su ne kawai Allah ya ba su dama
a lokacin da suka tsallake su koma su juyo suna cewa Allahumma ummati Allahumma sallim, ya Allah al'ummata, ya Allah ka kubutar da mu, su kadai ke magana. Waɗannan wurin guda uku ba mai tunawa da wani. Saboda haka shine aka ba mu misalin siratin na aka ce a ranar ne munafukai maza da munafukai mata za su rika kiran waɗanda suka yi imani suna cewa ku ɗan jira mu bi cikin haskenku, sai su ce a'a ku koma ku nemo naku haskenku taho. Yau kowa sai da dashi su kira su ce ba mu kasance tare da kowa ba, abokanmu ba ne ku, su ce haka ne, amma kun fitini kanku ne, kun yi shakka, an gaya maku ga gaskiya, ku gyara ranku, ku yi da'a, ku yi aiki, ba ku yi ba, su suka yi biyayya, ku kuma waɗannan ba su yi ba, waɗannan sun bi, waɗannan ba su yi ba. Na haka kawai shi kenan ana wannan maganar sai a sanya wani katanga tsakaninsu, inda ya fuskanci muminai haske, inda ya fuskanci munafukai kuma tsananin wuta. Aka ce yau rana ce wanda yake babu wanda zai ba da wani abu ya fanso kanshi a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shi yasa zamu karanta kaɗan daga cikin waɗannan abubuwa saboda mu ji yadda malamai suka yi magana, abinda suka lura suka yi rubutun, kamar yadda malam ya bana bayani a nan wurin. Ya jawo kalmomi da yawa, ya ce dalilin su ne ya magana. Ya ce farko abinda za ka fara kallo sur'atun qida'il umr, saurin yadda rayuwar take karewa. Duk wanda ya kai shekara 40 yanzu a cikinku, idan ya tuno 40 ɗin, to balle wanda suka wuce 40, nan na san akwai masu 60, akwai masu sama da haka ma. Duk wanda ya kai wannan shekarun, ran da ya tuno ya je shekara 60 ya ko 70 sai ya ga kaman wasa ne abin, bai ci waɗannan shekarun ba. Shi yasa duk wanda ya cinye shekarun shi sai ya yi nadaman ina ma da zai dawo yaro. Hawani ya ce laita shababa ya'udu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashibu, ina ma da ƙuruciya za ta dawo wata rana dan in tuna mata abin da na gani bayan na riga na gane yanzu, bayan na hurhura ta zo, bayan hurhura ta riga ta zo. Mutum sai ya yi gurin ina ma da zai koma yaro saboda ya gaya ma ƙuruciyarsa abin da ya gane yanzu bayan ya yi tsufa. Za a koma yara? Abadan. Ya ce tamurrul ayyam, kwanaki suna wucewa, wata tawali sunun, shekaru suna zuwa su ta yi, kaga kwanaki na wucewa, shekaru na wucewa. Wani wadda ramadan minan ramadaniyat, za mu ga wani ramadan ya wuce mun ba wani bankwana, gashi yanzu wani na zuwa, wasu sun yi bankwana. Ka tsaya kai tunani, bara ɗin nan an yi azumi da wasu kuma wasu ba su da. Wani yanzu sai gab da azumin nan, ba mamaki mai magana ne, ba mamaki wani ne, ba mamaki wasu ne, sai kawai sai kaga an datsa rayuwar nan, bai ga ramadan ɗin ba, sauran kwanaki kaɗan. Wani sai an fara da shi sai kaga ba a gama da shi ba, wani kuma in an gama da shi iyakan nashi kenan, shekara mai zuwa kuma babu shi. Waɗannan kwanaki na wucewa. Wa yatina ramadanun akhar, wani ramadan din zai zo. Wa ma baina ramadanaini nuwaddi'u ay ahibbatan lana a'izza ala qulubina, a cikin wannan ramadan din muke rasa wasu yan uwan mu kafin wani ramadan ya zo wanda yake suna da daraja a cikin ranmu. So nawa ne kaga wani abokinka wanda kai ka raka shi makabarta, mi yayi aka dauki ran shi, laifi yayi, mu kuma mi muka bada aka kyale mu. So nawa kake ganin wani abokinka kai da kanka kaje ka sashi cikin kabari, muka daukai muka kai shi makabarta, mu ga mu. So nawa muke ban kwana mu koma gidajenmu bayan mun sashi a cikin kabari, mu koma gidanmu mu ci gaba da cin abinci, mu kuma muna murna ana nan ashe ba mu san mu ma tana nan kusa ba. So nawa muke ganin waɗannan abubuwan, fala ainun taksha, babu wani idanu da zai nuna jin tsoro, wala qalbun yakhda, babu wata zuciya da take kwankan da kai ta cewa ita ma ta ji wani abu, wala rajulun ila rabbih yarja, sannan kuma babu wanda ya koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Mutane na cikin rudi. Saboda haka me ya samu waɗannan zukata? Abin da ya same su, ran ne yayi rauni, zukatan ne suka kekashe. Saboda haka me ya samu zukatan nan suka bushe, ba sa kallon irin waɗannan abubuwan, ba su yi tunani ba ne. Zukata waɗanda ba sa tunawa da lahira, zukata ne fa waɗanda sun koma kaman dutse kuwa shi kan shi yana tunani, yana lura da abubuwa. Don ƙur'ani ya ce lau anzalna hadal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilkal amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Me yasa waɗannan zukatan su ba sa tunani?
aka ce thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalika fa hiya kal hijara aw ashaddu qaswa, zukatan mutane sun kekashe bayan haka suka zama kaman duwatsu ko koma sun fi duwatsun kekashewa. Wa inna min al hijara lama yatafajjaru minhu al anhar, daga cikin duwatsu fa akwai wanda ruwa ma na fitowa. Alhamdulillah ma ku kun fi ni sani haka, tunda yanzu naji hadda wani dutse dan garin an ce yana fito da ruwa kuma ana zuwa ma ana wanka ko. To kaga dutse ne kuma ya fito da ruwa, ka kalli ruwa ya fito daga dutse, ai kage da ganin wannan ka san wani abu ne daga Allah tabaraka wa ta'ala, wani abu ne na iko. Na taba ganin wani ma a can abun nan, a can dutsen Mambila a Najeriya, dutsen Mambila shi ma ruwa yake fitowa da shi kamar ruwan famfo, ya fi kowane ruwa ma kyau. Nan naga mutane su ma da motocinsu suna zuwa wurin, ruwan na kwararowa har sun koma sun sa wani karfe kamar na pipe din famfo a cikin dutsen, kuma ya shiga aka sa shi a cikin ramin, ruwan na fitowa ta ciki, suna ta ɗiba da abin nan ɗinsu. In ka kalli dutse ka kalli yadda ruwa yake fitowa ciki, ka san cewa ashe kenan zukatan da suka tarbiyyantu da tarbiyya ruhiyya za su koma su zama zukata masu kyau, kuma zukata masu abin nan masu albarka. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ka sa mana zukatan mu su zama masu laushi saboda waɗannan raqaiq. Allah tabaraka wa ta'ala yana son ya bayyana ma mutane cewa daga cikin duwatsu akwai duwatsun da ruwa ma ke fitowa, amma wasu zukatan idan suka kekashe to suna kekashewa kaman dutse wanda ba shi da amfani. Wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, daga cikin duwatsu akwai wanda ruwa ke fitowa. Wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma, daga ciki akwai wanda ke tsagewa ruwa ya fito. Wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah, daga cikin duwatsu ma akwai wanda ke rushewa ma saboda tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka dole ne mutum ya tsaya ya kalli zukatan shi, ya kalli wace irin zuciya gare, kuma in ta kekashe me yasa ta kekashe. Akwai abubuwa ciyan da zukata suke kamuwa da shi. Zuciya ta kan yi rashin lafiya kamar yadda jiki yake yin rashin lafiya. Idan ya zama ba a ambaton Allah, ba a karatun alkur'ani, mutum ba ruwan shi, ba ya sauraren abin da zai zama masa wa'azi, ya zama masa ibra, ya zama masa abin tunani, to zuciya ce za ta kashe. Da yawa misali in muka kalli rayuwar matasa, kuma ku auna, zaka ga aksariya na matasa munhamikun fi duniya. Mafi yawan matasa yanzu abin da suke ta tunani ya za a samu duniya. In wani kai mai maganar lahira ma daga nan kun bata da shi, tunaninsa kawai ya za a iya samu kuɗi, ya za a iya samu kuɗi, maimakon kuma ya tsaya ya tunani wasu sun gama samun kuɗin kuma sun dawo suna nadama. Da yawa wasu sun mutu sun bar dukiyar da ba ta lissafuwa, amma suna nan suna nadama. Saboda haka mutum ya tsaya ya kalli wannan. Shi malam ya ce wa hina ma ra'aytul quluba qad qasat, yayin da naga zukata ni ko sun kekashe, wal uyun qad jaffat, naga idanu ba sa fitar da hawaye, ba sa tunanin lahira, wan nufusu qad ghafalat, rayuka sun shagala, wal ma'asi qad irtukibat, mutane sun koma ba abin da suke yanzu sai aikata zunubi, wannan yayi wannan, wal maharimu qad intuhikat, duk abin da aka haramta mutane na keta shi yanzu ba sa damuwa, saboda musamman in yayi karo da rayuwar duniya. Duk abin da mutum zai yi in dai zai samu kuɗi, to sai ga wannan abun ba komai bane, kawai yayi. In ma an mai bayani ya ce a wannan daga baya kenan. Akwai wanda ma yake cin dukiyar mutane, azzalumi ne shi, ba abin da yake cikin sana'a, duk gaba ɗaya sana'ar shi tuta ne. Wai da aka yi mai nasiha aka ce mashi amma kai ga ka kullun da yawan azumi, kana yawaita azumi amma kana yawan cuta, sai ce wai ai dan haka yake azumin, in an je lahira a ɗebi azumin a biya mai bashi a rage mai saura abin da ya rage. Haɓa ya jama'a, hadhihi hamaka, wannan shine wawanci, shine dolanci. Yowa ya gaya mai ma an karbi azumin tukuna na farko, amma saboda haka yake yi. Azzalunci musiba ne, az-zulmu zulumati yawmal qiyamah. Inna Allah la yumli lidh-dhalim, Allah yakan yi ma azzalumi jinkiri hatta idza akhadahu lam yuflithu, har lokacin da ya shiga hannu ba zai sulle ma Allah ba. Saboda haka wannan mummunan abun nan yace wa ra'aytu an-nasa fi dunya qad takalabu, naga mutane yau a duniya sun koma kaman halin karnuka, kowa so yake ya zabtara kawai. Kaga kare in ya ga mushe kowa so yake diba, to mutane haka suke, haram kaman mushe yake. Amma mutane qad takalabu fi dunya, sun koma sun zama kaman karnuka.
wa fil akhirati qad zahadu sannan maganar lahira kuma sun yi watsi da ita wa bitulil amadi qad tamlu ai qad amalu sannan game da maganan dogon guri kuma kowa in an ce ma mutum ka bari kai kaza sai ya ce wai ai muna da lokaci, musamman matasa, ko cewa akai ka tuna da mutuwa fa sai ya ce haba tun yanzu, wani har sai ya ce ma ina ai shi ba yanzu ba, aka ce me yasa sai ya ce su sun yo gadon tsawon rai a gidansu, wai kakansu sai da ya shekara 120, baban shi yanzu yana 90 da wani abu, saboda haka shi yana sa ran da saura. Amma ko baka taba ganin jariri ya mutu ba, baka taba ganin mace da ciki ba ita ta mutu jaririn ya rayu, ko shi jaririn ya mutu ita kuma ta abin nan ba. To amma mutum sai ya ce wai a'a da saura, wai in nan gaba shi zai iya samun lokaci mai tsawo. To kuma lokacin mai tsawo a wurinka a wurin Allah shine lokacin da ka raya kai bauta Allah a ciki. Wani tsoho a cikin ulul himma aka ce yana da shekara 97, da aka zo ya ziyarci wani wuri sai ya tashi zai gabatar da kanshi har ya duka haka, sai ya ce ma mutanen da ke tare da shi ya ce kun ganni nan shekara ta 7, ya faɗi sunan shi ya ce shekara ta 7. Shekara 7 ko ni na ce shekara ta 7 yanzu za ku yi mamaki, balle mai 97 ya ce shekarar shi 7. sai ce ma mutane na san za ku yi mamaki da na ce shekara ta 7, to shekara ta asali 97, amma 90 ɗin nan duk a banza na gudanar da su. Wanda nake sa ran masu amfani a cikin rayuwata su ne 7 ɗin nan, su ne na raya, su ne bauta Allah, su ne nake zama majalisar ilimi, in zauna da asuba bayan masallaci, in zauna da magariba, in zauna duka inda aka ce a zauna na alkhairi su ne. Saboda haka su ne nake fatan in Allah ya karɓan man, su ne rayuwata mai amfani. Kun gane maganan? Saboda haka ya ce rayuka suna wannan abin nan ɗin, sun shagala game da mutuwa. Ra'aitu an udhakkirakum bima antum anhu ghafilun. Malam ya ce shi yasa naga ya kamata in tunatar da ku da abin da kuma da yawa fa mun shagala da gare shi. Walakinnakum la mahalata ilayhi qadimuna wa lahu dha'iqun. Abin da yake an shagaltu daga gare shi, amma kuma dole ko ana so ko ba a so sai an zo wurin, kuma kowa sai ya ɗanɗana. Faja'altu unwana khutbati, shine yayi khutba yake ce mata kalimat ala firashil maut, لأن هذا الموقف wannan mawqifus sidqi, lokacin da mutum zai mutu lokaci ne na gaskiya, kowa sai dai gaskiya, ba wanda zai yadda ya ƙarya, ko ƙarya mutum ya zo yi sai an hana shi a wannan lokacin. Ku duba Qur'ani can, falawla idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Aka ce fa amma in kana falawla in kana ghayr, menene ma aya abun nan, falaula in kana ina fa in kuntum ghayra madini, nike so in ce tarji'unaha in kuntum sadiqin. Akai maganan cewa ku kaya ku gani yaya lokacin da falaula idza balagatil hulqum, mi za ku ce yaya kuke gani lokacin da rai ya zo makoshi, wa antum hina idhin tanzurun, a lokacin kuna gani, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, mu muka fi kusa. Falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Misali yanzu aka ce wannan babba ne, mai mulki ne, ko mai kuɗi ne, ko mai kaza, lokacin da mutuwa ta zo wurin shi, duk wanda ke son shi ya zo wurin ya tsaya, a kira 'ya'yan shi su taho daga wani wuri, maza da mata duk su ce a jira su zo. Wani zai ce a jira gani nan, idan suka zo kuna gani akwai wanda ke ba da shawara cewa su tara kofa kada ɗauki ran nan, akwai wanda ke ba da shawara cewa su tara kuɗi su bayar don kada ɗauki ran nan, sai dai maganan ko a je asibiti ko wani abu. Akwai lokacin da ma za a ce a je asibitin wani ya ga cewa abin ya kai ya yi nisa, ya ce da Allah kada mu je asibiti, ɓata kuɗi ne a ban mu kawai saboda su samu kuɗi daga baya. An yi haka da yawa. Mu mun taɓa yin wani shugaban ƙasarmu a Najeriya, aka ce lokacin da ya zo mutuwa sai ya fara shakuwa. Da ya fara shakuwa sai mai tsaronsa shi kadai ke iya zuwa wurin shi, ya shiga wurin shi, ya ga shakuwan nan tana ta damun shi, sai ya rika neman izini, saboda shi general ne, to ba a iya ma general abu ko sai da izininsa. In ya shiga jirgi ko in zai shiga wani wuri fa sai da izinin shi a tashi, sai da izinin shi a sauka, sai an gaya masa za a tashi,
ya yadda a tashi sai a tashi. Idan aka zo sauka sai an gaya masa za a sauka, ka yadda sannan a sauka. Sannan magana in ba shi ya yi ba ko a taɓa jikin shi, general ba a iya taɓa jikin shi, wanda ke ƙasa da shi ya taɓa shi ba zai yi ba. An kira likita ya zo ya duba shi, likita bai iso ba, gashi shi kuma yana cikin tsanani, sai ya koma ya sara mai yana cewa ka bani izini in taɓa ka, saboda ya ɗaukai ya kai shi asibitin wata wadda tafi kusa. Ka bani izini in taɓa ka, shi kuma bai iya magana a lokacin balle ba da izini. A gaban shi ya mutu a haka, saboda bai ba da dama a taɓa shi ba, bai ba da izini ba. Ya taɓa shi, shi kuma a wannan lokacin ya karya dokarsu ta soja, ya taɓa mai gida general ba tare da shi ba da izini a taɓa ba. Abinda za ku auna, a lokacin fa ba kowa wurin, ba wani ke ganin su ba, amma wannan dokai an tsare ta, an girmama ta, an yi abin nan. Yaya mu ga doka Allah wanda ke ganin mu, bai kamata a ce min babi aula mu ne za mu yi haka ba? Har ya mutu ba taɓa shi ba, saboda general ne, kada a taɓa shi. To amma kuma ya kuka gani daga ƙarshen wannan general ɗin ya hana ya tafi? Ba a daɗe ba bayan nan ya cika, shi da ke da jirgi da yake in za ya wani wuri nashi ne a ɗaukai, sai aka koma a cikin jirgin, yanzu aka koma inda ake sa kaya kuma aka saka shi. Duk an nuna mana wannan. Sai gashi ana gunguro shi daga cikin gidan gwamnati, iyalinsa suna rike da carbi suna taja. Kun ga dai ta ƙare daga nan. Fatan da muke Allah ya ji kanshi. Amma ai wannan abin da mutum ya gani a aikace akan karagan mulki abin ya faru, ka gane cewa mulki ba wani abu bane da mutuwa ta zo. Kuma lokacin inda duk akwai abin da za a iya yi su yi, su fanso shi a wannan lokacin kada ya mutu, ko mu ma da mu ba da gudunmawa, saboda mutum ne mai himma, mutum ne mai kokari, mutum ne mai kishin ƙasa, ya ta samma yanda zai taimaka ta dalilin wasu tsare-tsare da ya gyara mana ƙasa mu a wannan lokacin. To mu ma da ba sai mu ba da gudunmawa ba, mun ba da gudunmawa ma a wurin banza balle wurin da muke fata alkhairi. Haka da mun ba da gudunmawa mu ma lokacin da ana ba da kuɗi, mu ma sai mu je mu nemo ko naira ce mu ma mu zuzzuba a cikin asusun cewa a ceto mana wannan bawan Allah kada ya mutu. Ma da Allah ya so ya mutu. Da haka in kana son ka auna wani abu, sai ka auna duniyar nan tun daga sadda ta faru, iya inda ka sani. Ka kalli Fir'auna ya wuce, ka kalli Haman ya wuce, ka kalli Qarun ya wuce, ka kalli Namrud ya wuce, ka kalli Buktu Nasar ya wuce, kalli Annabi Suleiman, kalli Annabi Dawud alaihi wassalatu wassalam, su dukkan su sun wuce. Shi yasa wani yace ya ma'ashara iyal, yana kiran mutanensa yana cewa ainal aba wal ajdad, ina iyayenku suke, ina kakanninku, ainal fir'aina ashidad, ina fir'aunonin nan masu tsanani, kulluhum mat. Saboda haka kowa ya yi tunanin wannan rana, mutum ya yi kokari ya samu yadda za a iya kiyaye waɗannan abubuwa kafin su zo. Wani abin nan yana cewa yayi baitoci, yana magana yake cewa ataitul qubura fanadaituha, na zo makabarta sai na kira a cikin makabartan nan, fa ainal mu'azzam wal mutaqar wa ainal mudillu bi sultanihi wa ainal azim idha maftaqar تفانوا جميعا فلا مخبر وماتوا جميعا ومات الخبر فيا سائلي عن أناس مضوا أما لك ألا لك فيما مضى معتبر. yana cewa ya zo makabarta ne sai ya kira fanadaituha, na ce ina wanda yake mai girma ana girmama shi, ina wanda ake renawa, duk a makabarta. In kana so gobe je ka makabarta, duk wanda ka sani da matsayi kira sunan shi kaji ko zai amsa, duk wanda ka sani duk kaskanci su kira shi kaji ko zai amsa. Wa ainal mudillu bi sultanihi, ina wanda ke yanga saboda mulkinsa yana gani yana da matsayi ko saboda dukiya ko wani abu. Wa ainal azimu idza maftakhar, ina mai girma wanda yake jin shi wani ne yana alfahari yana jin ko. Tafanau jami'an fama mukbir, sun kare gaba daya, ba wanda ke bada labari, ba wanda ke magana. Wa matu jami'an famatal khabar, sun mutu gaba daya, labarin su ma ya kare. Fa ya sa'ili an unasin madaw, ya mai tambaya ta game da waɗanda suka wuce, alalaka fi ma mada mutabar, har yanzu baka da abun lura, baka da wa'azin da ya kamata ka ji na ka gyara ranka, kai kokari kai aiki. Saboda haka dole ne mutum ya tsaya ya rika kallon abubuwan yadda zai tsaya ya kalli ayyuka waɗanda suke na alkhairi. Kamar misali yanzu da ake lokacin wannan wata da muke fuskanta na Ramadan,
mutum ya yi ƙoƙarin abin nan ya san cewa me zai aikata, domin wanda da yake doron ƙasar nan da mahma talal layl fala budda min tulu'il fajri wa mahma talal umru fala budda min dukhulil qabri. Qur'ani yana cewa kullu man alaiha fan, duk wanda yake doron ƙasar nan, kowane ne wanda yake doron ƙasar nan, to wata rana sunan shi babu, zai ƙare. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, babu abin da zai rage sai fuskar ubangijinka tabaraka wa ta'ala, wanda yake shine mabocin girma mai karamci. Wala yazun, kada wani ya tsammanin cewa mutuwa za ta ɗauki wani ta kyale wani. Lokacin da ake magana irin waɗannan abubuwa, mutum zai rika sa ma kanshi wani abu sai ya ce a'a bari kawai gobe yayi, ko kuma at-taswif mutum ya rika sawa. To waye gaya ma cewa goben kana daga cikin waɗanda za su rayu? Ba dole bane ka kai gobe, kana iya ka rudu da wannan, ka koma kana ganin cewa lallai kai ka natsu, to kai babban kuskure. Wani mai baiti yana cewa mali ra'aituka tatma'innu ila alhayati wa tarkanu ya sakina shurufati ma laka ghayru qabraka maskanu falyawma anta mukathirun wa mufakhirun tatazayyanu وغدا تصير إلى التراب محنة ومكفن أحدث لربك توبة فسبيلها لك ممكن واصرف هواك لخوفه مما تسر وتؤلن فكأن شخصك لم يكن في الناس ساعة تدفن وكأن أهلك قد بكوا جزعا عليك ورننوا فإذا مضى لك جمعة فكأنهم لم يحزنوا والناس في غفلاتهم ورح المنية تطحن. abin da malami yake cewa, ya ce mali me ya same ni, me ya faru ne, ra'aituka tatma'innu, ni na ga kai kana cikin natsuwa a wannan gidan, kake natsuwa ilal hayati wa tarkanu, zuwa ga wannan rayuwar har kake jingina kana ganin wani abu ne. Bayan ko ɗazu da safen nan sai Imam Shafi yana cewa an-nafsu tabki anid dunya wa ma fiha wa laqad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha la dara lil mar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut yabniha fa in banaha bi khairin taba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha amwaluna لذوي الميراث نجمعها ودورنا لخراب الدهر نبنيها لا تركنن إلى الدنيا وما فيها فالموت لا شك يفنينا ويفنيها وعمل لدار غد رضوان خازنه والجار أحمد والرحمن ناشيها قصورها ذهب والمسك طينتها والزعفران حشيش نابت فيها. ya ce rai yana kuka idan ya rasa duniya, ya ga wani abu ya sulle na duniya sai fara kuka, ya yi ta kuka, amma yana ta rasa lahira. Kullum ka kwana kai awa 24 ka an zabge wani abu na rayuwarka. ya ibn alam alayka an ta'lam wa ta'taqid anna kulla ma marra alayka sa'a aw yawmun aw usbu'un aw shahrun fa alayka an ta'lam wa ta'taqid anna lubnatan min lubnati hayatika qad barra. duk da kai awa daya ko kai kwana daya ko kai sati daya ko kai wata daya ko shekara daya, abinda ake so a gano wani ginshikin rayuwarka ya wuce har abada. saboda haka mutum rayuwar shi na tafiya, shi kuma sai ta murna, ya ta murna kullum, har wani ya bukin shekara, wai shekara ta zagayo yana bukin juyowar shekarar shi, bai yi kuka ba akan an ɗebe mai kwana 360 kuma bai san me ya aikata a ciki ba. saboda haka yake cewa ka sani, kakka yarda ka jingina ga duniyan nan, domin mutuwa sai ta karar da mu, sai ta karar da abin da ke ci. a ranar da mutum ya mutu, mutum bai ladara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha, mutum bai da wani gida da zai shiga bayan ya mutu sai wanda ya gina lokacin da yake da rai. idan ka yi gini mai kyau madalla, in baka yi gini mai kyau ba asara. Allah ka tsare mu da asara. kada mu tsawaita mu dawo cikin wannan baitin. yake cewa ya sake na shurufati, ya wanda ke zaune cikin manya-manyan gine-gine gidaje. lura ka gani mutum yana, za ka gan shi da wadata, yana gidan sama ƙololuwa, watakila a saman ma ƙololuwa, tunda yana sama yana kan gado kuma da abin rufa da komi. amma ranan da ya mutu ka sani daga radda aka ciro shi, laka wannan malaka gairu qabraka maskanu, daga ran nan bai da wurin zama sai kabari. kalli yau in kana so ka ji tausayi, ka kalli wanda ka sani babba ne, yana cikin gidan shi babban gida, a ciro shi yau bai da wurin zama sai inda aka dan ɗeba masa a makabarta. idan ruwa ya zo ya jika shi,
ana sa mutu a cikin kabari wani lokaci idan hadari ya taso sai kawai sai mutane su ce da Allah ai sauri a kammala saboda ga ruwa nan ga hadari nan sai ai sauri shi ko ci ake a koma da shi gida ai sauri a tura shi ramin su mutane na raye kar su jike shi ko a dinga zuba ruwa akan shi yau aka kai shi an kwana ruwa baka da komi da kabari fal yawm a yau anta mukathirun a nan duniya kana da shi da yawa wa mufakhirun kana alfahari wa tatazayyanu kana ta kwalliya wa gadan amma kaman gobe ga kanan tasiru ila turabi za a maida ka cikin ƙasa muhannatun wa mukaffanun an nannade ka da lufafa sannan kuma an fesa ma turare shi kadai ne kayan da mutum zai tafi da su komin girmansa komin matsayinsa ran da za a kai shi makabarta da abu biyu yake tafiya shi yasa aka ce Harunur Rashid rahimahullahu ta'ala kafin ya mutu kusan da sati biyu sai ya tsaya ya kalli gidan mulki inda suke zaune ya kalli abin da suka mallaka ya ce yanzu fa inda mutuwa za ta kama mu fita daga gidan nan ba mu tafiya da komai sai abu biyu lifafa da turaren da za a fesa mana ko yau kake da sabon turare idan ka mutu ni dai har yanzu amma ban sani ba waɗanda suka girma malam ka taba ganin mutum ya mutu an rataya mai kwalbar turare ya tafi da ita lahira saboda sabo ne fesa masa ake kai wani lokacin ma in akwai turarurrukan da yawa akan wannan dressing mirror nan aka duba sai a ce kada a fasa sabo a duba ko akwai wanda ya bude a dan fesa mai saboda a ran nan ana ganin bude sabo banna ne kada a yi magada banna sai an nemo wanda ya bude in akwai sannan a ɗebo a dan feffesa da za a dan feffesa ya ƙare a ce a bude sabo a sa mai za a ce a'a wannan ya isa ba sai an bude sabo ba inda shi ke da rai in bai isa ba bai bude sabo ya fesa abin shi amma yau fa turare da likfafa to kuma cikin kayan mutum ana ɗauko wannan bargon a lulluɓa ma mutum aje da shi ko an je can za a dawo da shi cikin rigunansa akan ce ya fi son wata a ɗauko asa kuna ganin mutum cikin hulunansa an taɓa ɗaukar ɗaya a kifa mai akai ko ku da ke sa rawani ba a saba mutum duka wannan rawani ba za a yadda a sa shi duka ba dan kaɗan ne za a yi mai na lufafa a sa amma in aka ga dogo mai kyau sabo za a naɗa mai aka ba za a sa mai ba so da aka mutum ya tuna da wannan ranar Harunur Rashid da ya tuna da wannan ya ce kuma sannan yanzu in na fita daga gidan nan a can kabari za a kai ni ya ce a je a nuna mai kabari aka je ya shiga ciki ya kwanta sai ya fashe da kuka ya ce ya man la yazulu mulku irham man qad zala mulku ya wanda mulkinsa baya karewa ka ji kan wanda mulkinsa ya kare ya ce wanda ya zo nan tashi ta kare bayan nan bai fi sati biyu ba ya mutu sau da haka in ka fita wa gadan ila turabi muhannatun wa mukaffanun ahadith li rabbika taubatan na haka kai kowa daga nan yanzu daga inda muka ji maganan nan kowa ya shirya ma kanshi yana so ya tuba zuwa ga Allah mu tuba mu koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala fasabilu halaka mumkinun hanyar tuban nan abu ne mai yiwuwa zaka iya zan iya kowa zai iya tuba yanzu amma mutum ya tuba kafin wancan qabala fawatil awad wasrif hawaka li khawfihi ka jefar da duk wani son rai da kake da shi dan tsoron Allah tabaraka wa ta'ala mimma tusirru wa tu'linu na abin da kake yi a boye da wanda kake yi a bayyane kowa nan shi yafi kowa sanin kansa dan haka abin da ka san kana yi ba daidai ba a boye ka yadda shi ka daina abin da ka san kana yi a bayyane ka yadda shi ka daina in ba na alkhairi bane in ko na alkhairi ne ka ƙara gyarawa fa ka anna shakhsaka lam yakun fi nasi sa'ata tudfanu lokacin da fa aka kai ka cikin makabarta za a saka cikin kabari idan da za a kalle ka a ran nan za ka ga kaman baka taba zama cikin mutane ba domin mutanen ne za su zo ku duba mutum idan babansa ya rasu ko mahaifiyarsa ta rasu shi da kanshi zai daga waya ya rika kiran abokansa masoyansa abokan arzikinsa surukansa da 'ya'yansa da abokan 'ya'yansa ya ce jama'a ku taho mahaifina ya rasu abinda za mu yi mu ɗaukai mu kai shi bayan gari kun gane magana yanzu inda a ɗabi'a ta ɗan adam ne ka kira wasu su taimake ka wajen ɗaukan wanda ka fi so ka kai bayan gari ko wanda ka fi so ka kai bayan gari a taru da kai da waɗanda suke son nan naka da abokanka na arziki ku ɗauki wanda ka fi so da mamanka da babanka ku kai shi bayan gari ku sa a rami ku rufe a lillike a gama bayan an gama sai ka kalle su ka ce mun gode lokacin da za a sa a kabarin sai a ce ina wanda ya fi kusa ina ɗan shi ko ina haka fa za a kira a ce ku zo ku zura shi kabari a zura bayan an gama kuma ka dinga waya kana ce ma
in ma ba waya bace ka zo ka rubuta text sabo mai kyau, assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki, ina maka godiya da kuka zo kuka halarci jana'izar mahaifina. Kaman fa kana cewa ne ka ne masu godiya da suka zo suka taimaka, ka ɗauki wanda ka so ka tura shi a ƙasa. Idan da ba dan ɗabi'a haka ta ce ai ba, kuna ganin wannan abu akwai daɗi a ciki, amma murna kake godiya. Saboda haka lokacin nan kaman kai ba nan kaman baka zauna ba. Fa ka'anna ahlaka qad bakau jaza'an alayka wa rannanu. A lokacin da za a saka cikin kabarin nan za a ga iyalanka suna ta kuka, kowa da irin sautin shi suna ta kuka. Fa idza madalaka jum'atun, amma ana yin sati daya daga lokacin da ka mutu an yi kuka, wasu har birgima suke, wasu har sai an rufe su a daki, wasu su yi ta ihu suna har sai sun saba ma shari'a a koke-koken da suke yi. Amma sati daya na wucewa fa ka'annahum lam yahzanu, sai ka zo gidan nan kaga kaman ba su yi bakin ciki ba, kaman ba wannan gidan bane satin da ya wuce ya rude, inda akwai buki a ranar sai a daga, in wasu satuttukan suka dawo sai a dawo ai bukin. Wannasu fi ghafalatihim wa rihal maniyati tatahanu, mutane kullun suna nan cikin shagalarsu, suna yin shagala iri daban-daban, bayan kuma a lokacin shi ta mutuwa tana nan tana naɗo kayanta tana shiryawa. Saboda haka mutum ya kamata ya tunani akan irin waɗannan, saboda su taimake shi ya aikata abin da ya kamata ya aikata. Mun ba ku labari cewa duk inda mutum yake dai aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Wani wurin aka ce qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Wannan mutuwan da mutum yake gudu ko ta wani abu to za ta riski mutum. Kamar mutum ne yayi gudu sai ya gama gudu, ashe tana nan tsaye kawai sai ta zo ta kada na kama bayan ka gama gudun, lokacin bayan da zaka iya gudu. Saboda haka bayan haka nan wa ma tadri nafsun ma za taksubu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Saboda haka kowa ya tanaji, dan ba a san yaushe mutum zai mutu ba, ba a san a ina mutum zai mutu ba. Don haka kafin nan mutum ya yi tanajin abubuwa waɗanda ya kamata ya tanada, musamman irin wannan munasaba. Muna cikin sha'ban, ana so mutane su aikata ayyukan alkhairi da yawa, ko muna fuskantar ramadan. Wani yayi baiti yana cewa amurru alal maqabiri kulla hini wala adari bi ayyi ardin qabri wa afrahu bil ghina in zada mali wala abki ala nuqsani umri. Yake cewa amurru alal maqabir, kullun ina wucewa makabarta, kullahinin wala adari bi ayyi ardin qabri, ban san a wace ƙasa kabari na yake ba. Wa afrahu bil ghina in zada mali, kuma in dinga murna in kuɗi na sun karu. Mutumin da ke kasuwanci ya jiyo ana ta bugo mai ana cewa an samu kaza an samu kaza, zai ce sabon kuke cewa komi so ya kuke cewa an abu yayi daidai sabo kaji sabo komi yayi daidai, kai kuma ya ce ba merci da kai aiki ko ka gode, ya gode yayi haka da hannu. In mutum ya ga ya samu kuɗi sai ce sabo yayi daidai jai samo ko samo, kai kuma ya gode ma ce merci ya gode, ya abu kai kai aiki yayi kyau. Ya ce amma sai kwanaki na kuma suna karewa ban damu ba. Imamun Nawawi kamar yadda muka yi magana da cewa Imamun Nawawi da ya zo cikin Riyadus Salihin babin shi na 12 sai ya ce babin da ke nuna mahimmancin mutumin da ya auna ya ga shekarun shi sun tafiya to ya ƙara aiki. In ka kai shekara 40 ba kai tunanin gyara rayuwarka ba, kana cikin musiba. Hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma 'amilu wa natajawazu an sayyi'atihim fi ashabil janna wa'ada as-sidqi alladhi kanu yu'adun. Har lokacin da mutum ya kai shekara 40 ya kai kololuwa inda ake so, sai ya fara addu'a yana cewa Allah ka bani ikon in gode ma ni'iman da kai min, in gode ma iyayena, ya Allah ka gyara man zuriyata, ya Allah na miƙa wuya zuwa gare ka yanzu sosai, ina daga cikin masu kyautatawa. Aka ce waɗannan su ne wanda Allah zai karɓa masu mafi kyawun ayyukansu, sannan ya gafarta masu abin da suka yi da kurakurai. Waɗannan suna cikin yan aljanna. Muna roƙon Allah ka samu cikin aljanna, yan aljanna. Waɗannan su ne wanda Allah ya masu alƙawari na gaskiya. Don haka mutum ya kai shekara 40. Wani daga cikin ɗaliban Imam Al-Ghazali
ai Muhammad Abu Hamid Ghazali yana tambayan shi cewa ya daɗe yana karatu a wurinsa yanzu me ya kamata ya ɗauki matsayi. Ya ce ka auna shekarunka ka gani, ka auna duk lokacin da kake da shi na minti ɗaya ko awa ɗaya ka ga aina yake tafiya. Idan ka ga yana tafiya a banza kai ƙoƙarin ka gyara wannan. In ka kai shekara 40 to ka auna ayyukanka ka gani wajen alkhairi suka fi yawa ko wajen ba wajen alkhairi ba. Idan ka gano a shekara 40 sharrin ka shi yafi alkhairin ka yawa to kana da zaɓi, ko dai ka tuba ka gyara ko ka ɗaura kayanka ka yi shirin zuwa gidan wuta. Ya fito? Sau da aka mutum ya yi ƙoƙari ya riƙa yi kansa irin wannan duba waɗannan abubuwa, ba kawai za ka yi ta lissafi ba, shekarunka na wucewa a banza kuma ba ka tunani. Wala abaki ala nuqsani umri, amma bana kuka akan shekaru na suna rabuwa. Lil mauti fa'mal ya Abdullah fa innaka mulaqihi. Yace lil mauti fa'mal bi jiddin ayyuhar rajulu wa'lam bi annaka min dunyaka murtahilu. Ila mata anta fi lahwin wa fi la'ibin tumsi wa tusbihu bil ladhati mushtaghilu. كأنني بك يا ذا اللهو في كرب بين الأحبة قد أودى بك الأجل فلما رأوك سريئا بينهم جزعوا وودعوك وقالوا مدى الرجل. yake cewa kaman gani nan ina kallonka lokacin da zaka mutu. lil maut fa'lam, kai aiki yanzu. lil maut fa'mal bi jiddin ayyuhar rajul, saboda mutuwa kowa ya dage aiki tukuru, saboda duk mutumin da ya je makabarta. Kaga yanzu kaman sallan da aka yi bayan magriban nan, kai sallan nafila raka'a 2, to ranan da aka je makabarta ka gane fa'idan wannan sallar raka'a 2 da kai, aka ce mutum da za a bashi dama a ce ya dawo duniya ya ƙara yin guda 2, in shi ke da duk duniya da abin da ke cikin duniya zai bada saboda a bashi dama ya zo ya ƙara 2. Rakatayil fajirin nan da muke yi kafin sallar asuba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya tafi duk duniya da abin da ke cikin duniya. Wanda baya yin ta, radda ya je lahira ya ga sakamakon da za a bada, da za a ce mai shi ke da duk duniya da abin da ke cikin ta, an bashi dama ya dawo duniya ya ƙara, da yayi murna. Sallama da amsa sallama, an ce wani ya je makabarta wata rana ya ce assalamu alaikum ahlad diyar min almu'minina wal mu'minat ila akhirih, sai suka amsa, sai aka ba wani iko ya amsa mashi sallaman nan. dai ansa ya ce ya akai ka amsa, ya ce izini aka bani amsa. Ya ce me ke damun ku yanzu a makabartan nan da kuke? ce ba masifar da take damun mu kama abu biyu. Na farko ba mu iya ansa sallama. Haka ko sallama sai mu riga ganin ta kaman ba komai ba. In ka je lahira ka ga abin da ake samu na dalilin yin sallama ko amsa sallama ko yin ta ko amsawa, ka ga irin ladan kuma kana sakaki da ita, za ka yi nadaman da ba ta da iyaka. Ya ce abu na biyu fa, ya ce da ba ma zuwa masallacin juma'a. Yanzu matasa wani lokaci suna gani juma'a za ta yi, ba wai ku kaɗai ba nan, abin da ya sa nake faɗin don na sani can. Sai su yi zamansu, su yi ta shagalinsu, su yi ta hidimansu, ko za su zo masallacin a waje za su zo, latti za su zo, wani ma raka ɗaya zai samu, sannan bayan an gama sallah ya ce a shi ya samu sallah. Shi sai ya ce sun gano ashe zuwa masallaci da wuri, mutum ya zo da wuri ya yi shirin juma'a, ya sa kaya masu kyau, ya shafa turare, sharuɗan nan na juma'a, ya zo ya zauna a masallaci, liman yana huɗuba yana kallon shi. Sun gano ashe yanzu ya kai ladan hajji da umra na nafila. Shi sa aka ce Sa'id bin al-Musayyib idan ranar juma'a ta yi, aka ce gobe juma'a, kamar yanzu ba gobe juma'a ba, to za a ga yana murna, yana shirin juma'a, kamar zai tafi aikin hajji da umra na nafila. Ya ce wannan ranar ta juma'a da ake zuwa a yi, mahimmancinta shi yana ganinta kamar zai je aikin hajji da umra na nafila, domin juma'a ita ce ranar da duk ranakun nan da muka bar duniya sun kare. Amma an je ranar juma'a za ta ci gaba har a lahira, aka ce bata yawmun mazid. Ranar ake kai ziyara wurin Allah, ranar ake samun wasu abubuwan da ba a samu ba. In aka je wurin wajen ganin Allah, aka je
aka gaida Allah aka ba da kyaututtuka mutum zai ji daɗin da tun da yake aljanna bai taɓa jin wannan daɗin ba kuma duk juma'a sai an koma aka ce in an je wurin ana zama ne gwargwadon yanda kuma kake zuwa masallacin juma'a da wuri gwargwadon yanda kake kusanci da annabawa in kullum kai ɗan latti ne ɗan waje can wajen katanga yo ka shiga ukuran nan in ma fa ka samu ka je wurin kenan saboda haka wannan shine abin da mutum zai tsaya lura da su yake cewa ila mata wa anta fi lahwin wa la'ibin har yaushe kana cikin wasa kana cikin rudu tumsi wa tusbihu bil ladati mushtagilun kakan yi yammaci kai safiya cikin jin daɗi fa ka'anni bika ya dhallahu fi karabin kaman gani nan kai mai wasan nan mai warki ina ganin ka ranan da zaka koma cikin bakin ciki bainal ahibbati qad awdaw bikal ajalu cikin masoyan ranar da suka sallama cewa mutuwa za ka yi faɗa zumun faɗi wancan ba shine magagi lokacin da mutum ya fara ganin wannan lamma ra'au ka sari'an bainahum jaza'u yayin da za su ganka ka faɗi a kwance za su kasa haƙuri suna ta ihu suna ta kuka daga ƙarshe wa wadda'uka daga nan sai su yi ma ban kwana wa qalu madar rajul su ce mutumin nan ya riga ya wuce tashi ta ƙare fa'amal li nafsika ayya miskinu fi mahlin saboda aka kai aiki dan kanka ya kai wannan miskinin kai ta ka tsantsan ma dama yanfa'uka tizkaru wal amalu matakar dai tunatarwa da aiki zai amfane ka inna taqiyya ay matsorin Allah mai jin tsoron Allah jinanul jaldi maskanu khuldi maskanu wanda duk ya ji tsoron Allah to shi wannan aljanna jinanul khuldi aljanna ta dawama nan ne wurin zaman sa yanalu huran alaihan attaju wal hulal wanda a wannan lokacin zai samu 'yan matan aljanna an sa masu wannan abun na kai na ɗaure gashi wanda aka ce shi kadai wannan ya fi duk duniya da abin da ke cikin duniya wannan ɗan abun da macen aljanna za ta nasu wannan ɗan abun da 'yan aljanna za ta ɗaure gashinta ta ƙulle gashinta da shi to idan aka zo in kai ke da duk duniya da abin da ke cikin duniya ba ka iya sayen shi to yaya matar da za ta zo kuma a ce ta ka ce a aljanna kuma ita tana da kaya na jikinta ma kala 70 wannan dan na kulla gashin kawai ya fi duniya da abin da ke cikinta wal jamhari wal mujrimina bi narin la khumuda laha a lokacin zaka ga masu laifi su kuma an daddaure su an hada da hannu da kafahu da guwawu da kai an daure kamar yadda ake daure goro sannan bayan an ɗaura mutum shi kaɗai kuma ba za a kyale shi kaɗai ba za a haɗa da sauran 'yan wuta ne a ɗaure gaba ɗaya sannan a ɗauke su a jefa su cikin wuta mutum zai ji kawai an ba da umarni an ce khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluquhu haka mutum zai ji kawai an ce a ɗaɗɗaure shi yaya kake ganin wannan rana lokacin mutum zai yi kukan da ba shi da amfani ya yi tunanin bari ya yi shuru ya yi haƙuri sannan in ya ji azaba kuma ya ji ba zai iya haƙuri ba fi kulli waqtin min al-awqati tashta'ilu wanda wutan da za a sa mutum a ciki a wannan lokacin ba lokacin da za ta daina ci to ya tafi ba zai iya ba saboda wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ana tare da shi sai aka ji wani dutse ya faɗi gom ya yi ƙara sai ce kun ji wannan ƙaran suka ce mun ji ya rasulallah ya ce to wani dutse ne aka ɗauka aka jefa a cikin illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 10 sannan ka ce Allahumma inni as'aluka aljanna wa astajiru bika minan nar ka faɗi so 7 aka ce idan ka faɗi haka ita aljanna za ta riƙa roƙa ma Allah cewa ya Allah wannan bawan naka ka sa yana cikin aljanna wuta kuma ta riƙa roƙon ma Allah tana cewa ya Allah wannan bawan naka ka kare shi daga shiga cikina sannan ka ce a'udhu bi izzati a'udhu billahi bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim ka faɗi so 3 kafin ma ka miƙe kabarka kafin kai magana da kowa kafin ka gaisa da kowa kafin ka canza wurin zama saboda wannan yana da gayatu ahammiya a rayuwar mutum muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya kare mu daga shiga wuta kullun da safe ko so 3 ko so 7 kai tai ko bayan sallah ko ba bayan sallah ba na gana nuna man lokaci ko saboda haka abin nan lokaci ya matso amma dai abin da muke nufi nan mu tsaburar da rai ai marai tarbiyya sannan bayan haka nan mutum ya zaɓi
abin da yake so yayi. Na sha bada abin nan ba wannan hadithin annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ihtanim min khamsin qabla khamsin, ka ci riba abu biyar kafin abu biyar ya same ka. Shababaka qabla haramik, ka yi amfani da ƙuruciyarka kafin tsufa ya kama ka, wanda di ya tsufa ya san tsufa shi kanshi illa ce babba. Sannan sihataka qabla saqamik, ka yi amfani da lafiyarka kafin rashin lafiya ya kama ka. Sannan kai na wannan faragak qabla shughlik, ka yi amfani da sadda kake da dama kafin rashin dama ya same ka. Sannan ghinaka qabla faqrik, sannan wadatarka kafin rashin wadata ya same ka. Sannan hayataka qabla mautika, ka yi amfani da rayuwarka kafin mutuwarka ta same ka. Ina ganin watakila mu takaita a nan saboda kada mu cinye lokaci da yawa, mu jira a nan insha Allah tabaraka wa ta'ala. Na so bi magana kan husnul khatima, amma dai a takaice nas'alullah husnaha innahu waliyyu dhalika wal qadir alayh. Naktafi bi hadha. Na'am.